Salamu alaikum. Dan lafiya. Sunusi ya rasu. Kuran uba. Ayo. Salati za ka yi banza. Washen ya rasu. Ba za an kai shi asibiti ko aiki ba fara mashi ba ma cika. Kuran uban ne. Banza ne wallahi. In ka gada maka zo dan jana'iza amma kar ka zo mana da ashar dan buran uba. Buran uba danfo daga zuwa lafiya kwana daya ya iya zagi. Dan babban buhun buran uba. Shin ko ka san waye DJ Lamzi kuwa? Ban sani ba. Wannan magana ƙarya ce.
san waye DJ Lamzi kuwa. Yau malam kai nake nema kwana uku ban sarara ba. Yarinya ce take ta amai ban gane me ta kurba ba. Baba shi ya san abin da ya mun kai ba sai ya faɗa ba. To ka nika mun bayani tun ba sai ka ɗebi karnuwa. Dan yau da fushi na sauka ban san me ranar ta kusa ba. Baba ai na so in zo ni gida mai
salfa bayan gangarar babban take hawa suna sanya zuciyoyi damuwa kun kai haran gama baransa ai daɗin kiɗa yake sa ai rawa ya zama dole mu da su ba rawa dukkan wanda ke so sai haƙuri ba mu ce wa kaddara sai jinkiri soyin zai shige ka ba ya uzuri sannan ya fice biya gon hanzari suguna ya zama abokin rayuwa dole zai yi rayuwa in babu su a su duniya ne Sauti daga arewaplay.com. su mai sanya maza daurin sani su mai sanya babu dawo kankani zane kyansa zai fura na yin gini su mai gala jahili ko mai sani ya san kyarare na kin sani kallaki fara yankunan tuta fani idan an haura safiya sai dai wuni alkawarin mani da ke zara tuni wayance da ni ya so sun so yake kin bari ni to ina ne zan fake idan ranar da kin kai min fifike abance zan mace ba amma zan suke idan ranar da kin kace min baki soyayya da ni ya to ya zanayi me gaisa na barki sai dai sosai daga rabuwar mahauka da nai soyayya ta gaske na da farin ciki ba na yaudara da ɗaukar alhaki komai ke kara ai ya zane miki ban san yan garan da za saba miki Sauti daga arewaplay.com. ni mai san ki ne ina hakuri kamar jinjirin da mu a domin ki dubiya da nazin akan san ki ko da yaushe nake amo burina kawai ki ce min na sallama Yeah, it's your boy MJ Dean hanging with the baddest DJ Lamzy, the king of sound in the Arewa from Latin to Uganda. Rah! zo cika burina ki shige ɗakin na zaman goki ki zama matata tantana na zai da ga uban yayana shakura min ka kana a cikin galibina
ko ka san waye DJ Lamzi kuwa? A'a, ban sani ba. Wannan magana ƙarya ce. DJ Lamzi will love it.